wannan mallaka ce duka ɗauka idan har ka san ba auren mace za ka yi ba, to ban baka izinin aikata ta ba. Mai aure zai iya, amma ba don ya cutar da matarsa ba. Mace mai aure za ta iya, ba don ta cutar da mijinta ba. Sai don me? Sai don yana kule-kule ko yana wulakanta ta. Wannan kenan. Idan har ka san kana buƙatar wannan mallakan, to kar ka wuce wannan bidiyon naka ne. Ke ma idan har kina buƙatar wannan mallakar, wannan bidiyon naki ne. Kada ku manta da duk wani sharaɗi da muke baku, ko in ce izini da muke baku, wato sharing zuwa group 5. Wannan sharing ɗin yana taimakawa waɗansu masoya manzon Allah su gani su ƙaru kuma su mana addu'a. Ba da ban ana yin sharing ba, da kai da kake kallon bidiyon nan, da kai ma ba ga bidiyon ba. Don haka a mana like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Bayan nan comment da salatin manzon Allah yana ƙarawa sirrin ƙarfi wurin samun mustajaba. Yanda ake aikata wannan sirri na me, na mallaka baka duka ɗauka, kada ku aikata ta ba don Allah ba. Duk wanda ya aikata wannan mallaka ba don Allah ba, to wallahi ban ba shi izini ba. Iya wanda na bawa izinin wannan mallakar shine wanda zai dan Allah. Kuma idan har ka san ba auren mace za ka yi ba, na ƙara maimaitawa, kada ka yi wannan mallakar. In ma ka yi, ba za ta yi aiki. Wannan kenan. Mijinki yana musguna miki da sauransu, za ki iya yi. Matarka tana musguna maka da sauransu, za ka iya wannan mallakar. To ita ma ba wani wahala gare ta ba. Sirri ne na ya Allahu ya wadudu. Ya Allahu ya wadudu. Zama za ka yi kai alwala, ko in ce ki alwala, ko ma waye, in namiji zai, in mace ce, za ka zauna kai alwala, ka ɗauki carbinka ka zauna, ka nemi turare Binta Sudan. Idan ka nemi turarenka Binta Sudan, ba wani tsada yake ba, kuma a ko ina za ka same shi. Ka ɗauke shi, ka samu carbinka sai ka samu ka goga shi, ka mutsike shi. Bayan nan ita da dumar sai ka yayyafa mata Binta Sudan din. Bayan nan sai ka shafa hannunka, ka shafa a hannun ga baki daya, sai ka zauna, sai ka fara wurjin ya Allahu ya wadudu, ya Allahu ya wadudu, ya Allahu ya wadudu kafa 1111, ya Allahu ya wadudu kafa 1111. Duk bayan 100 za ka ringa ambatan sunan ita budurwar, ka ce Aisha ko wace ce, wance ina son wance a jawo min hankalinta, ta so ni matsanancin so, ta daina wulakanta ni, ta daina kaza da kaza da kaza. Kai ka san dai me kake bukata a kanta, kai ka san wani irin abu take maka, ko in ce ke kika san wani irin abin da yake miki. Don haka duk bayan 100 za a ringa faɗar suna, ana faɗar abin da yake so ya faru akan mutum. Bayan nan za ka karanta ta kafa 1111 tsawon kwana 3 ko kwana 7. Ka daure ka yi ta tsawon kwana 7, ta fi ƙarfi. Idan ka yi ta, in Allah ya yarda, kafin ka ƙarasa za ka ga abin mamaki. Kafin ka ƙarasa wannan mallakar za ka ga abin mamaki, za ka mun godiya. Don haka idan ba ku yi following ɗinmu ba, ya kamata ku yi following ɗinmu domin samun irin waɗannan asrarun akai-akai. Sunana Mai Salati.